Sannu Kamilu. Nan ne Mukta. Assalamu alaikum bakana na. Zauna nan. Sannu Kamilu. Assalamu alaikum bakana na. Assalamu alaikum bakana na. Su suke mana sallama nan. To ku fita, ku shigo mun da ihu. Ku fita na ce ba kwaji na dai ina kallon ku. Kula ka ce daga da aljani ma dubu. Ya fata ya raga ya gilu. Na san me ke tabara ku. Aljani sha kuka ya ga mun abin da ya kawo ku. Ba matsalar ku talauci bane, kudi. Bukatan ku ya wuce kudi, ku kudi. Boka na Kutama. Na jinka. Ka san na saba zuwa gurinka. Wannan karan ba irin abin da na saba zuwa gurinka bane. Wata cuta ne ta kama dan uwana. Cutar da ke damu dan uwana. Duka arewa babu asibitin da ake kula da masu wannan cuta. Sai dai a kudu. Shi yasa muka zo gurinka ka taimaka mana. Ka ji ma mai sauki na dauka wani kuke so a kashe muku ko kuma kuna so a yi wani kuciya ne ya bar duniyar ma ko kuma ya tafi kasashen waje ko kuma a gurguntar da wani. Wannan mai sauki cuta ne ba. Haba mai ciwon S ka san ciwon S ai? Na warkar da shi a nan wurin. Mai ciwon sikila ya zo nan wurin na warkar da shi. Mai ciwon hanta ma ya zo nan na warkar da shi. Kai ni da kake gani na ba ma maganin da bana badawa. Wani ciwo ne ma? Gaya mun shi wani ciwo ne? Sabo wata cuta ne da ta baibaye duniya. Sunanta Corona virus. Kutu barbaro uba, Corona virus. Ka ce mutuwa. Boka na Kutama. Ya kai naga kana ta ɓaciya da kai da kayanka. Muna jiran kuma ka zo ka taimake mu. Kai ma da ka taho da shi baka da hankali. Baka san illar wannan cutar bane. Yanzu haka da kake ji na daga bangon duniya nake cillo hannuna nake ɗauke kayana ɗaya bayan ɗaya suke ɓacewa. Ni kaina wannan cutan ta bi ƙarfi na ta bi kuma ƙarfin kowa. Don haka ku je ku ta istighfari kuna roƙon Allah ya taimake ku. Ha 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 ha.